Sashen 77 ya bayyana yadda ake zaɓar wakilai zuwa majalisar dattawa da House of Representatives. Ma'ana kowace senatorial district da federal constituency tana da damar zaɓar wakilanta kai tsaye zuwa majalisar tarayya. Amma akwai wani muhimmin abu sosai a subsection na 2. Kundin tsarin mulki ya ce duk ɗan Najeriya da ya kai shekara 18 kuma yake zaune a Najeriya lokacin rijistar zaɓe yana da damar yin rijistar zaɓe. Wannan yana nufin cewa shekaru 18 ba kawai shekaru ne na girma ba, suna kuma da muhimmiyar alaƙa da haƙƙin mutum na shiga tsarin zaɓe. Saboda haka, idan kai ɗan Najeriya ne kuma ka cika shekaru 18 ya kamata ka fahimci muhimmancin rijistar zaɓe da amfani da wannan haƙƙin bisa doka. Yanzu mu zo section 78. Wannan sashi ya nuna cewa rijistar masu zaɓe da gudanar da zaɓe suna ƙarƙashin jagoranci da kulawar Independent National Electoral Commission wato INEC. Saboda haka, INEC ce babbar hukuma da kundin tsarin mulki ya ɗora wa alhakin jagoranci da kula da tsarin zaɓe. Wannan ya haɗa da tsarin rijistar masu zaɓe da kuma gudanar da zaɓuka da doka ta tanada. To wannan section shi abin da ya ƙunsa kenan section 78. Yanzu kuma section 79 ya ce kundin tsarin mulki ya tanada cewa majalisar tarayya za ta samar da dokoki game da mutanen da za su iya zuwa electoral tribunal wato kotun kalubalantar zaɓe. Wannan bangare ne wanda ya magana akan ina ne za a je kalubalantar zaɓe. Kundin tsarin mulki misali ana iya zuwa kotun zaɓe domin a tantance na ɗaya ko an zaɓi mutum cikin ingantacciyar hanya zuwa Senate ko House of Representatives. Na biyu ko wa'adin mulkin wani dan majalisa ya ƙare. Na uku ko kujerar wani dan majalisa ta zama babu kowa wato vacant. Haka kuma majalisar tarayya za ta tanadi dokoki da za su bayyana wa zai iya kai korafi, yaushe ta wace hanya za a kai korafin, waɗanne sharuɗa ake bukata da kuma yadda election tribunal za ta gudanar da aikinta. Saboda haka idan mutum yana ganin cewa an yi masa ko wani ɗan takarar rashin adalci a zaɓe ba wai kawai ya tsaya yana korafi ba. Doka ta tanadi tsarin da za a bi wajen kalubalantar wasu batutuwan zaɓe.